Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A yau zan nuna muku yadda ake haɗa irin wannan ƙwallon rage gajiya wanda in an matsa shi ke fito da ƙwayaye masu wani launi daban. Kamar yadda kuke sani ana sai da wannan ƙwallo kuma ga wanda aka siya nan wannan na siyarwa ne. To zan nuna muku yadda ake haɗa shi a gida saboda abu ne wanda yake ƙayatar da mutane da dama kuma jama'a da dama suna amfani da shi sosai. Za ga cewa yau na yi amfani da ruwan baki da kuma ruwan lemu, daga bayan ta kanta wannan ɗin balan-balan ɗin ruwan lemu ce. Sannan za ku ga cewa an matsa wannan ƙwallo tana fito da ƙwayaye baƙaƙe, wanda gaskiya abu ne mai matuƙar ƙayatarwa. To yau zan nuna muku yadda ake haɗa wannan ƙwallo dalla-dalla. Ga abubuwan da na yi amfani da su. Na yi amfani da kwatalin wasa wato slime mai launin baki. Na yi amfani da shi gashi nan duro-duro. Sannan kuma banda shi na yi amfani da wannan raga, ta ma baka ce, kamar yadda kuka sani raga ce take saka abin yake yin ƙwayaye. Idan babu raga to wannan ƙwayaye ba su fito ba. Saboda haka na yi amfani da wannan raga. Sai kuma shi kan shi balan-balan ɗin ta magata guda ɗaya. Sai kuma wannan murfin roba da na yi amfani da shi a matsayin mazirari. Ba lallai dole sai an amfani da wannan ba. Za a iya amfani da ko roba haka ko kuma zuro shi kan shi. To abubuwan da na yi amfani da su kenan. Kuma kamar na faɗa, na yi amfani da kaloli biyu ne, da baki da kuma ruwan lemu, amma ba dole ba ne ba sai an yi amfani da waɗannan kaloli. Za a yi amfani da kowane kala. Kowane kala mutum ya zaɓa, za ka iya zaɓa wani kalan daga ciki ba sai baki ba, sannan za ka iya amfani da kalar balan-balan ɗin wani daban, ba dole sai wannan kalar ba. Duk wanda ka zaɓa dai ya yi daidai. To da farko za mu yi amfani da wannan murfin. Kamar na faɗa muku mun yi amfani da shi a matsayin mazirari, saboda haka za mu saka shi a bakin balan-balan ɗin, sannan sai mu zirara kwatalin wasan mu a ciki. Wanda in ba dan haka ɗin ba lalle ne ya shiga cikin balan-balan ɗin ba. To duk da haka ɗin ma abin yana akwai ɗan ƙalubale wajen zuba shi, saboda sai an dinga yi ana tuttura shi tukunna zai shiga gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani ba kawai shige ya yi a lokaci ɗaya ba, sai an dinga yi ana ɗan tuttura shi da kaɗan yake shiga. Za a iya amfani da wani abun ma wajen daddannawa kamar yadda kuka ga ina yi. Idan abin ya gagara da hannu za a iya tuttura shi, saboda kun san ina da santsi abin ba danko ba, saboda haka shigan shi yana da ɗan wahala. To gashi nan na gama zuba na farkon, gashi nan ya kwanta a cikin balan-balan. Za ku ga an dan motsa shi yana yawo a ciki. To amma da yake ba a haka za a zuba ba, daga baya dole sai na sace wannan iska tukunna na ci gaba, ko ina son nuna muku yadda abin yake ne a cikin balan-balan ɗin. To gashi nan na juye duron wannan kwatalin wasa guda 8 a cikin wannan balan-balan, wanda daidai adadin da nake bukata kenan, amma za ku iya ƙara ko kuma ku rage. Sannan gashin aka matsa shi za a ga bakin ya fara fitowa. Sannan bayan haka, bayan an gama zubawa sai a ɗaure balan-balan ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu to abu na gaba dai shine haka ɗin ma ya yi, amma kuma tun da dai mai ƙwayaye ake so, dole abu na gaba shine za a saka balan-balan ɗin a cikin raga.
To ga raganmu da na nuna muku a baya, za a samu cikinta, wato nan gurin kenan bakinta, sai a mai da shi ciki haka, inda a nan ne za a saka gurin bakin balan-balan ɗin da aka kulle a nan a cikin gurin nan za a ɓoye shi. Sai a ɗauko balan-balan ɗin a saka shi a kife kamar haka, daidai bakin sai ya shige cikin wannan abin na ƙasa yadda ba za a gan shi ba. Tukunna sai a ɗaure. Ana son a saka shi sosai ya shiga can ciki tukunna, saboda ba a son iska da yawa a ciki, ko kuma ba iska ba a son guri da yawa a ciki, ana son ya ɗame sosai. Wato gashi yanzu mun ɗaure wannan ɗinmu kuma ƙwallonmu ya riga ya yi kenan. Gashi nan an matsa za a ga ƙwayayen suna fitowa. In aka matsa za a ga suna fitowa launin baƙi daga ciki, daga waje kuma launin ruwan lemu. To amma dai da alama cewa dole sai mun rage girman ragar saboda ƙwayayen ba sa fitowa sosai. Sai mun ɗan ƙara ɗame shi. Wani in ya ɗame sosai ne shine ƙwayayen suke fitowa sosai. Idan bai ɗame ba, ƙwayayen ba sa iya fitowa. Wato kun gani yanzu da yake ya ɗamu gashi ƙwayayen suna fitowa ba laifi. Yanda dai ake haɗa wannan ƙwallo kenan, kuma za ku ga cewa bambancin bata da wani bambanci sosai da wadda ake siya, sai dai kawai wannan a gida aka yi ta, sannan kuma ta fi waccan arha. Sannan kamar yadda na faɗa muku a baya, za ku iya yin launi kala daban-daban. Za ku ga waccan da aka siyo ɗin an yi amfani da ruwan hoda ne da kuma ruwan shanshanbali. To kuma za ku yi amfani da duk wanda kuke so. Sannan kuma za a iya yin shi a matsayin wasa a haɗa a gida tare da 'yan uwa da abokan arziki da iyaye. Abu ne dai gaskiya wanda yana da matuƙar ƙayatarwa. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Kafin nan ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai anjima.